Malam Aminu Dan Kabawa wanda aka fi sani da Kabawa comedian. Me za ka iya cewa akan abubuwan da ke faruwa da Rahama Sadau? Muna sauraron ka. Alhamdulillah rabbil alamin. To alhamdulillah ni abin da zan iya cewa da ƴan uwanmu al'ummar musulmi da jaruman Kannywood da ita kanta da shi wanda ya abun dukkan mu masu laifi ne. Dalilin da yasa na ce haka shine na farko dai ita laifinta shine hoton da ta saka ta fitar da tsareci a matsayin ta musulma, wannan kayar da ta saka hakika bai kamace ta ba. Mu kuma laifin mu shine a lokacin da aka ga abun nan a matsayin ta na musulma, mu ma musulmi ne kuma mun ga cewa ba ita ce ta yi abun ba, an yi ne a ƙarƙashin hotonta kuma ba an yi bane saboda son ranta. To abin da ya kamace mu shine daga lokacin da muka ga abun mu yi ƙoƙarin ya za a yi abun a ɓata da shi ka duniya ta gani, a'a mu kuma a lokacin ƙoƙarin muke mu yaɗa abun duniya kowa ya sani. To kaga ta na mu ma laifi ne, domin duk wanda ya yaɗa alfasha to da wanda ya alfashin duka laifinsa ɗaya a gurin Allah. Gaskiya ne. Haka mu kuma saura wanda mu ba ma cikin Kannywood amma dai dukan mu dai mana ya shafe mu tunda a matsayin mu na musulmi, to mu ma muna da laifi. A duk lokacin da muka ga abu ko muka ji abu ba ma tsayawa mu tantance, kawai sai mu yanke hukunci akai. Ka tsine wa dan uwanka musulmi wannan ba adalci bane. A duk lokacin da dan uwanka shiga wata matsala ya kamata a ce ka yi masa addu'a ko kuma ka yi masa nasiha, ba ka je kana tsine masa ba. To gaskiya abin da aka yi da mu da ita da sauran yan uwa da suka yada ba mu kyauta ba, kuma abin bai dace ba. Da haka abin da zan ce nake kira gurin yan uwa, dan Allah idan wannan ta faru a daina saurin yada, domin shi ba yahuda mutum idan yayi abu gurin shi a yada duniya ta gani, ba gurin shi ya za a wannan ba. Ni kuma a tunanina idan har abu ya shafi musulunci, abun nan aka yada shi zai iya kawo sabani a cikin ɗan uwa musulmi, ko kuma ya batanci ne wani jagora ko malami ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To hakika bai kamata a ce wannan abun ya zama abun yada ba ko abun neman kuɗin mu a cikin YouTube. Ni a tunanina bai dace ba. Dan Allah ƴan uwa mu gyara, Allah sa mu dace. Ita kuma da wannan ya faru dalilin ta, muna roƙon Allah ya yafe mata, kuma Allah sa wannan ya zama shine hoto na ƙarshe za saki mai kamanci irin wannan. Nagode. To Alamin Dan Kabawa, muna ji ana ta cewa wai wasu na ta yaya ta cewa an kore ta daga Kannywood ne ko yaya ne, to shine muke so mu ji. To Kannywood in an kore ka a Kannywood ba yana nufin an hana ka yin Hausa fim gabaki ɗaya ba kenan, a'a. Ita Kannywood kungiya ce, ko kana ci ko baka ciki za ka iya yin. Idan su suna da wasu ka'idodi ne, idan ka ciki za su bakka. Ai ba da kaɗai ba, an kori jarumai da yawa wanda kuma su ba ma laifi suka yi ba amma san me suka yi ba. Da haka kungiya ce wanda ko gobe tana ra'ayi za ta iya dawo da ita. In kuma ba sa ra'ayi ko baka yi kuma ba za su iya koran ka, wannan ra'ayinsu ne. Nagode. Allah samu dace.